na kai da na san cewar baka shan komai kuma yau sai gashi hannu biyu haka me yake faruwa ne da kai? Me yake faruwa ga yamin mara? Wallahi abokina akwai matsala. Matsala wacce iri? Na Aisha budurwata. Na gane wannan budurwar ta ba. Wallahi kawai zuwa yau da gobe an sa mata rana. An sa rana? An sa ranar ta yau. Yanzu wannan me kake kana son ta dan wata kawai so nake kawai manta da ita. Ka manta da ita? Wannan ai ba za ta sa ka manta da duk wani abu da yake faruwa da kai ba. Ai jan kullum me ya kamata a ce ka bi ka je ka ga yadda ake. To wannan me za ta yi ma? Wannan ai sai dai ta kara maka tancin ma. Ka zo mu je ka ga yadda ake. Ni na san wanda in dai ka je ka yi zama akalla da dan wani lokaci kalilan. Batunta dai a yau dai ba ma yau ba in dai zaka ci gaba da yin wannan na gaya ma batunta dai ba wani abu ka manta da ita. Tuma durun uwa. Kawai ka tashi mu je ka zo mu je ga yadda ake wannan. Yau shi amma wannan ai kawai mu je can ka gani. Nake gaya ma karasa can ka ga yadda ake rayuwa da mantawa da komai. Wallahi na rasa bawan Allah ne nake gaya ma wai na je na tarar da shi a can gawan da sigari a gaban sa wai budurwar sa yaje kuma ya ji labarin wai shi nan yana so ya yayi wa kansa kafuwa ne kawai ya je titi ya kawai ya je titi yana nace to ai ka zo ka ga dan uwa shi goma da ka nace kawai ka zo ka ga yadda ake mazolan attajiri suhol tara zaunan mun da kawai sai ka je ka zauna kwakwalwar ka ta da fresh ne goga ba shi goga yadda wannan sigarin jabi kai kuma yau dare ki sai ka haura gidan shi yare nan duk sai ka neme mana kayan da su ba wani jira dan auta baka ce komai ba ai oga yau dan nan kawai a bari ba wanda ai ba ko ne shi da ke cikin bakin ciki kai da kake jan dan mamman ma kai da kake so muke ai shi muke so mu kawo masa da komai na nan da zuwa gobe ma ka warware ka saba yanzu haka yanzu dai ka ja ta je kanka an gama wannan idan kawai idan ka je budurwar ka ta yi ma wulakanci wai an ba da ita to ai ta ba da ita mana mu muna nan mu dama ba auren muke so me muka tare da mu ba matan muna tare da mu nan satan ma yanzu ba yiwuwa take ba mutane ba bacci suke ba bacci suke ba su ma wahalar samu yake musu ba su kara mu je mu haura mu ɗebe ai oga in dai muna da kai da durin kwa a garin nan ka samu abu kai su waye nan banku ya ci ba sassa yake sosai ba yake sosai za ka more na gida na kai sai ka canza yau ciskan mai sai ciske kai Ga wannan fata kai mai fasiri ya ta kai ma ne an kara nake mu kake wa dariya a nan kaga kana wasa a idan mu kawai ta ba hannun sa kai dariyan me kake me baka dariya ya ba gaskiya wannan ada ka sha wiwi ana zuwa maka a keke kuma sai ga wanda ya hau jirgi kwata ga wannan sako mai ɗan renan hankali joni ka ma zo mana da ɗan kai ga wallahi ban san wannan ana zuwa maka a keke tashi ka ci kutuwar ba kawai guga nake gaya ma wannan kura ka shi dan kutuma